To ɓoyen sirri tsakanin jam'iyyu hamayya guda biyu za a ce ko kuma guda uku, PDP da kuma jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari na alamar janyewa wazirin Adamawa Atiku Abubakar. Wani ɓoyen kalamai da aka yi tsakanin wasu jigajigai guda biyu a cikin jam'iyyan su nuna tabbatin abubuwan da ake faɗa propaganda ce kawai irin ta siyasa. Hello, ambassador. Hello. Hello, honorable. Ya gida, ka isa gida ne? Wallahi ka ga isowa ta kenan. Ina yanzu nake kokarin shiga cikin gidana, ina kokarin parking kenan. Hold up where kenan. Allah sarki, ina ta sin kira ka dama ina tunanin baka isa ba. Wallahi tallahi. Ka ga yadda mutum ya kaya ko? Ka ai mutum yayi kyau. Very impressive. Na ji daɗi sosai. Abun ya man daidai wa daida. Saboda dama abu ne wanda ya shige mu. Kullum na ga maka masana da abin da nake kwana da shi nake tashi. Kuma ai dakta abin da zai baka mamaki yanayin yace mutumin nan yake bi kira surt. Abin da yake bani tsoro kenan. Abin da yake bani tsoro kenan. Mu muna san muna tara gangan mutane shi yana ta yana mu illa a kauyuka. Kuma su duk manya-manyan national officers din nan kowa sai dai ya zo yana cika HE da magana a bada kuɗi za a yi kaza ga kuma men aiki ba mu je mun yi ba, suna raina wannan mutumin a wannan arewar da kake gani. Wallahi tallahi ina gaya maka cikin akwai jihohi musamman northwest din nan mutumin nan ya bi local government kana ganin yace yake bi a mota. Wallahi kuwa kana ganin yace yake bi yana zuwa ƙauyuka yana bi gidansu. Na ce maka wallahi tallahi ba abin da ya tsorata ni a masara ina ga maka sai da ne waya da wani yaro na da ke can malabata yake ce wani wai kwankwaso ya taka wai har garin nan har cikin ƙauyen nan wai zai da kafashi abin da ya ɗaure man kai. Ai abin da takarar shugaban ƙasa a ce yana shiga rural areas irin wannan wuraren da ƙawahuwan shi ba dole sai zuciya talaka ba. Kuma ni abin da ya man daɗi wannan abin mitin din masu ya zo daidai daga badakta. Dalili na shi ne yanzu idan ka ɗauko irin abin da yana ya ba a yi shawara kwarai da gaske ta yi making impact sosai kwarai da gaske ai ba karamin daɗin abu nan ne saboda wannan maganar da aka gawa a yi ta cewa a hirar da zai da cewa ya saka maganar suna zaune suna kokarin alliance da shi kwankwaso. To ai abin da ya kawo rudanin kenan yanzu ya taimake mu kuma. So shi sa ya nake cewa dama zan ga maka abin nan ya mun daɗi saboda wannan mun yi amfani da wata gaba wacce take za ta ƙara mana wato wajen aikata wannan abin saboda idan ka kalla yanzu misali idan muka zo muka sa mutanen suna bi ƙauyuka ana posting a social media ana hoton shi kwankwaso da ya ci ana cewa sun yi alliance. Wallahi ina tabbatar maka daga nan zuwa kafin zaɓe irin kuri'un da zamu masa asara Allah ya yi wa da kyau wallahi ambasada da kyau sai yasa na ce in dai akwai waliya sai yasa ambasada kuke kullu ai kasance ku da excellence aba da kawane mutum to ai ka ma wanke da tasassin wallahi ka wanke wane mutum da kyau wallahi. To ai ko za mu ci gaba da hura wuta wannan abin ba karamin daɗin shawara ka na ji ba. Kuma muna nan yanzu na tsaya nan su akwai mutanen da tattabo suna da ƙarfi a social media. Za mu sa su ci gaba da post. Su ci gaba da cewa akwai yiwuwar ya goya mun. Ai ya janye musu. Ya janye dalili na shine in ka kalli ai irin illar da Tinubu APC suka mata. Ai har yanzu mutane da yawa a arewacin Najeriya ba su yarda cewa kwankwasa takara yake ba. Ya yi daidai, kwarai da gaske. So idan yanzu idan ka kalla, dakta, yanzu bari maka wani misali, wani observation da ne. Idan ka kalla yanzu duk wa'innan mutanen da yake tutiya da su. Ya kace? Duk wa'innan mutanen da yake tutiya da su a nan musamman Kano da irin Jigawa. Da Katsina idan muka zo muka shiga wa'annan ƙauyukan aka je ana faɗa wa mutanen ƙauyen nan mutumin nan ma takarar nan ƙarya
wannan magana bigit asarar ƙuri'a za a yi su zo su zaɓi waziri shine yake da damar da zai iya ciyo Najeriya gaba daya. Mutumin da ba na sa an releasing wani bidiyo zaka gansa yana yawo. Mun sa ana ta tambayar mutanen kudu zaka ji suna ba san waye wani kwankwasa ba. Da kyau wallahi. Su wannan mutanen mu na arewa kuma za mu dasa ma wannan aƙida. Su gano ta he gabut. Yanzu dabarar yanzu misali idan muka zo muka ce kaf kudu ba ma wanda ya san ma waye wani